Wati da dama dama a zo a siya 'yan maza a jikin alalan nan. Ai dole ne saboda alalle. Mun zo zara. Kamar ya kun zo zara, alan za ku zara ko me? To ainihin an tare ne an zo zara ne takamaimai ma ban san abin da aka zo zara ba nan ne. Mun zo zara rai. Kai mala'ikan mutuwa ne? An taɓa zuwa zaren rai ba wuka, ba adda, ba abin nan ba fatanya. Hakan nan ka ce ka zo zaren rai ka yi abin haushi abin takaici. Ba reza ba allura. A zara ilu. Jiga ta can. Ai tsaya kilisi. Yanzu abin da za a yi. Kin gare da ni ai suna na Rahama nake nema kuma kin san ko a mala'iku ne ina kusa da mala'ikan Rahama. Hakan yanzu dai taso ki. Dan baki dai da ga baki ba alheri bane ba ina wajen fararen kaya shekiya. Da ta ke ba da ga kai malaikar Rahama ne ba. Ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an